ce na faɗo burin zuci na rikida annabin Allah manzo sharon kuka na ganin ma'aiki wanda fashi nake ta doki kadan na je Madina shabayi sai in zazzago da bukatuna annabi yaushe za mu sadu na ganka ka ganni Mahamudu a lotan sai in ce fa alhamdu Allah ya cika buri na rikida annabin Allah manzo sharon kuka na shugaba na annabawa kunyaki fa bai gujewa annabi da in yayo kuwa arana ne yake ban kwana ni annabi kai kade nake so har ƴaƴan kama ina so yarda da ni a ringa waso so in har an ji kalamai na rikida annabin Allah manzo sharon kuka na annabi shugaban ma'aika wanda yake ka yayi hauka a jahannama dole ne ya sha duka kuma nan ini haka za kwana rikida annabin Allah manzo sharon kuka na Salmanu har Huzaifa zobin Mustafa azurfa annabi kan yana da kyan sufa na jine gurin magabata na annabi bashi yin karatu sannan bashi yin rubutu amma ya fishe duka halittu asanin Allah sarki na rikida annabin Allah manzo sharon kuka na dadin faɗi a zance me san ɗaha yayi dace me kin ɗan Amina ya kauce a cikin wuta fa ya kan kwana Ahmadu me hali na kyauta
tsafta, me nitsuwa gwani abun tsafta, Allah sharan kuka na rikida annabin Allah manzo sharan kuka na. Ce ya zama takobi ya baiwa wani cikin sahabi, yayyaki da ita dan ladabi, kaji jarumai na masoyana. Mai kyautarsa yau da gobe, baya yin ta yayi zobe, ya sun Mustapha akwai zobe, na ji ne gurin magabata na rikida annabin Allah manzo sharan kuka na. Kyawun ido da kwalli, yashin Mustapha da kyalli, annabi kan yana da kyan hali, na ji ne gurin magabata na. Da zan yi ka ɗaukin fargaba da kuma shayi, Allah ka san manufa na rikida annabin Allah manzo sharan kuka na. Mai tsira mara iyaka ga wanda ya tunkuɗe gumaka, mai birnin Madina mai Makka, sirrin Allah sarki na. Takaita kaɗan dama na dan biyata, Allah ne yarda da na yi ta, ƙaran himma sarki na rikida annabin Allah manzo sharan kuka na. Diyar Aliyu baba na yi yabo ga dan Suwaiba, ya Allah ka ban dubun haiba, sannan sharan kuka na. Rikida annabin Allah manzo sharan kuka na rikida annabin Allah manzo